ɗazun nan sai da na sa na ce a tura har a cikin bututu a tura ko'ina da ɗan uwa gashi nan zanne ya samo mana wani gwalagwalan abin nan ya ce lokacin manzon Allah hadisi ne ingantacce Imamul Baihaqi Imamu Tirmidhi gashi nan a ruwayan Shaykhaini ma duka inda zaka bi ka je ka bi mutane suka taso suka rugo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah babu ruwa sannan babu arziki masifa ta dame mu abinci masifa ba komi annabi sallallahu alaihi wa alihi Allah ka kara ma annabi daraja annabi ya taso ya zo masallaci ya ce kuna da Allah subhanahu wa ta'ala sannan kuma ya yi alkawarin ku roƙe shi zai amsa maku to ku ce bismillahir rahmanir rahim ku ji falalan fatiha da muke ta magana kwanan nan darajar suratul fatiha Allah kaɗai ya san abin da ke ciki sirrinta jiya nan ina jin da shekaran jiya dunnan maganganun da muka teke sai ga wannan gara basa tun da sassafe ya turo mana cewa ya ce masu ku ce alhamdulillahi rabbil alamin bayan bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai ku tsaya nan ku ce la ilaha illallah yaf'alu ma yurid allahumma antal ghani wa nahnu al fuqara malam mutanen nan da yake su suna ji ba kunnan dutse gare su ba ko kunnan kashi ai duk ma mun wuce nan wallahi mu malam mutanen mu sun wuce kunnan kashi da dutse amma su ko annabi yana gaya masu wannan malam da suka karanta suka faɗi ummul mu'minin mai bada labarin nan tace malam nan take sai ruwa ko ta ina malam sai arziki komai Allah ya buɗa masa gaba daya suka fara cikin yalwa amma mu yanzu mutum yana nan sai ya tashi ya tafi wani wuri in ka bi wasu unguwannin masu kuɗi mutane na nan sun yi kwana uku suna kwana a kofar gidajensu suna ta kwanciya a nan ba dare ba rana suna ta kwanciya sai dai a zo a kora su a matsar da su can wurin su koma can suna kwakwanci a wurin amma ba su san su je wurin Allah su roki abin da suke fama suke nema ba sun je can wurin suna ta amma ba su iya zama masallaci ba su iya zama a masallaci su minti 10 su roki Allah subhanahu wataala kai da Allah ya bude ma kofa dan me zaka yadda ka tafi kofar wani inda ake kullewa ana korarka ana dukanka ana zazzaginka kana fitsari a ko ina kana zubar da mutuncinka kai da aka baka kofa bude ga inda zaka je ka je wurin mana ya sa shi yayi ma shi in wannan din ma kana ganin wani abu ne ka je wurin Allah ka gani ta ina yadda za a sa shi ya biyo ka har gida ya kawo ma kama da yake bamu gane Allah ba ba mu san shi ba to wannan dai ku yi hakuri da fadan muqaddima ce kun ga kenan da fada aka fara Allah ya ba mu mafita